albishirin ku ba wallahi yana da mafita kwakwara. To muna jin yanzu duk wannan abu alarin da yake faruwa a jihar Kano ba ku san da shi ba? Ba labari. Kun san Jibrin Aymaliya? Sunan hidai muke yi. La ilaha illallah. Katanga sukari kenan. Duk wanda ya ji gida da ke sai ya lasa. Barau Jibrin dai da nake ji a rediyo. Alhamdulillah a Maliya ba rediyo. tura sai diba. Wayyo Allah to ka san Allah in yana tafiya shi motar sa ma motar ba ta yi motar sa ungo suke ci ungo. Ungo to balantana kuma ku yi da bi da shi. Ai kuma magana ta kare. Kace yanzu ni dinnan da nake zaune ka shikenan? La ilaha ai kai yanzu ba ka ga ka dan yi kala nan kai farfarin nan ba? To ai da za ku haɗa shi na sati ne ba za a bacca za a ce ko kasan waje ka je aka tare ka a wani katon hotel ka zama haka ko kuma dai su dinga kokonto amma kuma ya kare inda talauci ne ka rabu da shi domin shi wannan kawai dan kaji ana cewa share hawayenka to Jibrin Aymaliya shi kai an gama kana da rijista ai Ina da ita. to wallahi ka rike ta Alhamdulillah. dan wallahi za ta taimake ka to wai kai wai Abakar wai me kake wai ana nuna maka annabi kana rantsa ido Tun duwayen nan yan siyasa ne ai dinnan ta tafiya. to ai wancan tare tsintsiya ba shara ne yanzu aka samu tsintsiya a daure kawai sharar za a fara Wancan izo ana kaza riri ana ruruma sai wannan izo. Shi ma yana gwayan ma ifu dama kan. 1990 da kenan yanzu 1990 yanzu muke To ƙuri'a ta aire na ƙara adana ta. ka ƙara adana ta Kwarai kuwa. yawwa Tunda yanzu dai ka kawo mana wannan tattalin arziki. a Jibrin Aymaliya alheri ne ba Ina jin domin shi ne zai taimaki jihar Kano da al'ummar jihar Kano kwansu kwakutus kuma za su ji daɗi da izinin Allah to don haka ni dai dama akan hanya nake na ganku kuma zan karasa kuma sha Allah assalamu alaikum to ubangiji jajirtacce mu je mai gida kai Maliya ka wuce Magajin baba ganduje. talakawa dukkanin mu Kano mu Maliya kai